Cikin sati 6 Umar Audu ya kammala karatun digiri a wata jami'a da ke Kwatano, har ma ya shiga jerin 'yan hidimtawa ƙasa na NYSC 'yan rukunin ba a jihar Cross River. Na san za ku so jin yadda wannan abin al'ajabi ya kasance. Umar Audu ɗan jarida ne da ke aiki da jaridar intanet ta Daily Nigerian, wanda ya yi basaja a matsayin wanda ke neman shaidar digirin, kuma cikin sati 6 kacal ya samu abin da yake nema. Bari ku ji labarin hanyoyin da ya bi daki-daki. Wata rana cikin watan Disambar shekarar 2022, dan jaridar mai binciken kwakwaf ya yi ido hudu da wani mutum wanda sana'arsa kawai ita ce samarwa masu bukatar irin wannan shaidar ta digiri dan Kwatano, ya kuma gabatar masa da bukatar kwalin. Abinda mutumin ya ce masa nan take shine, wannan ba matsala ba ce, za mu iya taimakawa matukar akwai kuɗin. Mun yi wa mutane da dama a baya, idan ka biya kuɗin yanzu sakamakon digirin naka zai samu nan da wata guda. Nan dai ya yi masa bayani kan kuɗin abubuwan da ake bukata a biya, da suka hada da kuɗin makaranta wato tuition fee, wasiƙar bahasi kan ƙwazo wato evaluation letter, katimin hukumar kula da shige da fice ta immigration da dai sauransu. A 27 ga watan Disambar 2022, Umar Audu ya kammala biyan duk kuɗin da aka bukata kuma ba tare da saba alkawari ba. A 17 ga watan Fabrairun wannan shekarar sai ga shaidar kammala karatun digiri ta fito, dauke da sunansa raɗa-raɗa daga jami'ar École Supérieure de Gestion et de Technologies ESGT Kwatano. Da farko bayanan shaidar ya nuna cewar Umar Audu ya shiga makarantar a shekarar 2018 kuma ya kammala a 5 ga watan Satumbar 2022. To amma saboda wani kuskure da aka yi cikin haɗaɗɗen bayanin, sai da aka mayar da kwalin zuwa Kwatano domin a gyara. Wata guda bayan haka ne aka sake aiko da gyararren, wanda ya iso a 29 ga watan Maris. Kafin gabatar masa da wannan shaida ta digiri, shi kansa Umar bai da masaniyar jami'ar da wancan mai ciwaciwar ke nema masa. Ba a ta maganar kawo wasikar samun gurbi wato admission letter. Aiko ba tare da shiga aji ba, karatu ko zana jarabawa ko ma ƙetare iyakar Najeriya da Kwatano, digiri ya kammala cikin sati 6. Duk da ganin wannan kwalin digiri a hannunsa ra'ayil ainu, Umar Audu ya yi tantama kan hancinsa a kundin jami'ar da aka rubuta ita yayi. A don haka ya yi scanning ɗin katimin jami'ar da ke jikin kwalin wato QR code, kuma kai tsaye ya kai shi ga adireshin intanet na jami'ar, wanda hakan ke nuna tabbas sahihin kwali ne da hukumar jami'ar ta san da shi. A shafin nata, bayanai sun nuna cewar an samar da makarantar ta ESGT a shekarar 2009, kuma an gina manufarta ne kan burin baiwa 'yan kasashe daban-daban damar samun karatun gaba da sakandare mai inganci. Sannan tana da shaidar tantancewa da hukumomin kasar Benin da Najeriya, kuma tana bayar da darussa 30 ne a bangarorin kimiyyar gudanarwa wato management science, kimiyyar zamantakewa wato social science, da kuma bangaren kimiyya da fasaha wato science and technology. Bayanai sun ce masu ciwaciwar kwalin digirin a Najeriya na aiki ne da manyan jami'an makarantar ta ESGT, wadda magatakardanta da kuma shugaban sashen Ingilishin ta 'yan Najeriya ne. To yanzu ne mafarin labarin. Waccan wasikar bahasin ƙwazo evaluation letter wadda na ambata a baya tana daga cikin abubuwan da suka zama wajibi a gabatar kafin bawa ɗalibi damar shiga shirin hidimtawa ƙasa ta NYSC. Kuma ma'aikatar ilimi ce ke bayar da ita, amma don gudun ɓata lokacin fitowarta, mutumin da ke yi wa Umar Audu waccan fafutuka sai da ya nemi ƙarin kuɗin toshiyar baki, saboda jami'an ma'aikatar sun raina wanda ya basu. A haka dai suka daidaita kuma ta fito. To yanzu Audu ya zo matakin da yake neman shiga NYSC, ya za ta kaya. Wasiƙar da ma'aikatar ilimi ta aika hukumar NYSC mai ɗauke da kwanan watan 25 da 26 ga watan Mayu ta sanar mata cewar waccan makarantar ta Kwatano tana cikin jerin cibiyoyin ilimi da aka tantance a hukumance, kuma darajar digirin da take bayarwa daidai yake da na jami'o'in Najeriya. Jaridar Daily Nigerian ta bankaɗo cewar jami'an ma'aikatar ilimin da ke baiwa wannan aika-aikar haɗin kai suna bayar da evaluation letter ce akan naira 40,000 zuwa 70,000 din mutum ɗaya. Lokacin da Umar Audu ya tashi ya rajista da NYSC, da fara sai da ya fargabar ko na'ura za ta fallasa shi, domin kuwa tuni ya hidimar ƙasarsa a lokacin da ya kammala karatunsa na ainihi. Abin mamaki, lokacin da hukumar ta buɗe registration cikin watan Yunin 2023, Umar Audu ya samu shiga a rukunin ba, kuma ya tsallake duk binciken da ake yi
ga ɗalibai na intanet da na zahiri, sannan tsaurin bibiyar da ake yi wa masu shaidar karatun waje ya zarta na 'yan cikin gida. To amma shi da ya sha, tsaikon da ya samu kaɗai shine rashin shaidar zaman kwatano, wanda daga baya jami'in shige da ficen da ya wuce masa gaba tun a farko kenan ya gyara masa hanya bayan nuna shaidar bogi ta shige da ficensa a iyakarsa mai tsakanin shekarun 2018 da 2022. A 22 ga watan Nuwamba, Umar Audu ya shiga jerin waɗanda aka tura jihar Cross Rivers domin hidimtawa ƙasa. Bayan isarsa masaukin 'yan hidimar ƙasa na Obobura, a nan ma ya tsallake duk wani tudu da gangare na binciken takardu da tantance sahihancinsu. In takaice zance, wannan matashin ɗan jarida Umar Audu da ke aiki da jaridar intanet ta Daily Nigeria ya shiga neman wannan kwali na digiri ne ɗan kwatano domin gano sirrin kammaluwarsa cikin sauƙi da hanzari, kasancewar hakan abin da ke ɗaga ayar tambaya kan yawancin masu irin shi. A wannan binciken ƙwaƙwaf da ya yi, bayanai sun dasa ayar tambaya kan hukumar shige da fice immigration, ma'aikatar ilimi, hukumar NYSC da kuma hukumar makarantar ESTG da ke Kwatano, waɗanda ɓata garin jami'ansu ke mayar da hannun agogo baya kan fafutukar yaƙi da rashawa a Najeriya, musamman a ɓangaren ilimi. To gidauniyar Makata haɗin gwiwa da cibiyar binciken ƙwaƙwaf ta Wale Soyinka suka ɗauki nauyin wannan rahoto, wanda Premier Radio ta fassara daga shafin jaridar intanet ta Daily Nigerian.